amince ba. Ni sai ka goya ni aka faɗar ka kuma kai mini bambo ko kuma in ki shiru. Dakata. Na yadda in dai goyo ne zan goya ki. In dai goyo ne zan goya ki. To baby ka juya. Ya juya? Ishaq! Me kake shirin yi ne? Kamar ya, waya ta zan yi. I don't want peace. Kai yanzu saboda baki da mutunci. Sai ki yadda wannan gardin ya goya ki. Kai kuma saboda tsaba baka da hankali baka da tunani. Ku ne masu bata 'yan mata. Wato ka ga rigije gamje babban kifi. Wato bari ka lallaba